Tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Malam Ibrahim Shekarau ya bayyana cewa shi da tsohon gwamnan Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso akwai kyakkyawar alaƙa kuma su aminai ne. Amma sai dai wasu lokuta al'amuran siyasa yana haɗa su rigima, domin kuwa a layin siyasa sam ba sa jituwa. Tsohon gwamnan Kano kuma sanatan Kano ta tsakiya Sanata Malam Ibrahim Shekarau mai barin gado ya bayyana haka ne yayin zantawarsa da BBC, inda 'yan jaridan BBC suka yi mai tambaya akan abokin nasa wasu Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, tsohon gwamnan jihar Kano kuma mai gida ga sabon zababben gwamnan jihar Kano da kuma tsohon gwamnan jihar Kano injiniya Abba Kabir Yusuf da kuma tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Dr. Abdullahi Umar Ganduje wanda yaro ne ga mai gidansa wato Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda ya shafa shekaru ɗai har shekara 8 yana mulkin jihar Kano, inda daga bisani kuma Sanata Rabi'u Musa Kwankwason ya ƙara tsayar da ɗaya daga cikin yaransa wato injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda tsohon PA ne ga Sanata Rabi'u Musa Kwankwason kuma wanda a yanzu haka shine sabon zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano. Sanata Malam Ibrahim Shekarau ya bayyana hakan ne yayin zantawarsa da manema labarai, inda ya ce shi da Kwankwason aminan juna ne, sannan suna da kyakkyawar alaƙa, kana kuma sukan yi wasu al'amura na sirri da suka shafi rayuwarsu wacce ba ta harkar siyasa ba. Sai dai tsohon gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau ya bayyana cewa a lokuta da dama sukan samu rashin jituwa da aminin nasa wato Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, inda ya ce wannan lamari ya samo asali ne tun wasu lokuta a baya da suka kasa samun jituwa akan al'amuran siyasa, wanda a lokacin tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso shine zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano a shekara ta 1999 zuwa shekara ta 2003. Sanata Malam Ibrahim Shekarau ya ƙara da cewa wajibi a yaba wa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso duba da yadda yake gwagwarmaya ta siyasa kuma da taimakon 'ya'yan talakawa waɗanda ba su taɓa tunanin za su zama wani abu ba a rayuwarsu. Sanata Malam Ibrahim Shekarau ya ƙara bayyana cewa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso mutumin kirki ne wanda kuma baya magana biyu a duniyarsa. Sanata Malam Ibrahim Shekarau wanda ya bayyana cewa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso mutumin kirki ne kuma baya magana biyu, kuma idan ya yi alkawari lallai zai cika, sannan kuma baya magana kuma ya dawo ya ce ba haka ba. Hakan ne ma ya sa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso yake da ɗimbin magoya baya a jihar Kano, wanda za mu iya cewa a yanzu haka Sanata Malam Ibrahim Shekarau, wanda ya dawo jam'iyyar NPP a wasu lokuta da dama daga baya, tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya bashi takarar sanata a jam'iyyar NPP ta New Nigerian People Party, wacce a yanzu haka ita ce ta yi nasara a jihar da samun gwamna mai ci. Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya tsaida Malam Ibrahim Shekarau ne duba da wasu dalilai da kuma gogewar Malam Ibrahim Shekarau a harkokin siyasa. Sai dai daga bisani an kasa samun jituwa tsakanin Sanata Malam Ibrahim Shekarau da kuma tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, inda daga bisani tsohon gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau ya bar jam'iyyar NPP ya koma jam'iyyar People Democratic Party ta PDP, inda Sanata Malam Ibrahim Shekarau ya je mara wa tsohon mataimakin shugaban ƙasa na Olusegun Obasanjo wato Alhaji Atiku Abubakar wazirin Adamawa akan al'amuran siyasa, domin a samu a kai gaci, kuma Allah ya bada nasara ba jam'iyyar APC mai mulki ta ƙara lashe kujerar ta hannun ɗan takararta wanda shine shugaban ƙasa a halin yanzu Alhaji Bola Ahmed Tinubu. Sanata Malam Ibrahim Shekarau ya yi wasu yabe-yabe ga tsohon gwamnan jihar Kano, inda ya ce shine mutum na farko da ya kawo ci gaba mai ɗorewa a jihar, don haka yana fatan Allah ya sa 'yan baya su yi koyi da halin nasu da shi da aminin nasa wato Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Inda mutane bayan sun ji wannan jawabi suka yi wa Malam Ibrahim Shekarau da kuma tsohon gwamnan jihar Kano wato Rabi'u Musa Kwankwaso fatan alkhairi.